ke tsakanin su fiye da waɗanda aka gani a baya. Bayanan da kwamitin bincike kan na jam'iyyar Democrats ya bayyana ya so an samu bayanan ne daga kundin bayanan marigayin. A baya dai Mr. Trump ya ce ya jima da yanke alaka da Epstein kuma babu abin da ake tuhumarsa a kai na aikata ba daidai ba. Ga rahoton Raliya Zubairu. A yau ne 'yan majalisar wakilan Amurka suka koma aiki kuma an rika tunanin cewa kawo ƙarshen rufewar ma'aikatan gwamnati shine abin da za su fi ba fifiko, amma a maimakon haka hankalinsu ya karkata ne akan Jeffrey Epstein, wato mutumin da aka samu da laifin lalata da 'yan mata. Sakonnin imel ɗin da 'yan jam'iyyar Democrats a majalisar wakilan suka fitar sun nuna yadda Jeffrey Epstein ya rika ambatar sunan Donald Trump a sakonnin da ya rika turawa abokiyar aikinsa Ghislaine Maxwell da kuma wani marubuci mai suna Michael Wolff. Mr. Wolff dai ya rubuta littattafai da dama akan Mr. Trump. Sanarwar da 'yan jam'iyyar Democrats a Majalisar Wakilan Amurka suka fitar ta ce wani sakon imel da aka tura a shekarar 2011 da aka cire wasu bayanai ya nuna Epstein ya yi magana akan cewa Donald Trump ya shafe sa'o'i a gidansa da wata wadda suka yi ikirarin cewa an yi fataucinta ne domin a yi lalata da ita. A cikin sakonnin Epstein ya bayyana Donald Trump a matsayin wanda ya san abin da ke faruwa. A cikin wani sakon imel din kuma 'yan majalisar wakilan sun ce Epstein ya bayyana cewa Trump yana da masaniya akan 'yan matan da aka yi fataucin su domin a yi lalata da su, saboda ya buƙaci Ghislaine akan ta daina abin da take yi. A yanzu dai tana zaman ɗaurin shekara 20 a gidan yari kan laifin safarar mata ga Epstein. Za a da iya cewa fayil na Epstein kamar sun zame wa bangaren shugaban ƙasa wata ƙayar siyasa. Bayan yakin neman zaɓe mai zafi da ya akan sakin kundin bayanan, yana cikin alkawuran da yawa masu kaɗa kuri'a akan cewa zai fallasa sunayen masu ƙarfin faɗa a ji da suka ɓoye gaskiya. A ɗayan ɓangaren fadar White House ta mai da martani akan sakonnin imel ɗin. Sakatariyar kula da harkokin manema labarai Caroline Leavitt ta zargi 'yan jam'iyyar Democrats da kwarmata sakonnin imel ga kafofin yada labarai masu sassaucin ra'ayi domin su haɗa labaran ƙarya domin ɓatawa Mr. Trump suna. Rahoton Raliya Zubairu kenan. To a Najeriya hukumar bada agajin gaggawa ta nema ta karbi wasu 'yan kasar 180 da suka dawo gida daga kasar Libya daga ciranin da suka tafi bayan sun nemi hakan da kansu. 'Yan Najeriya sun iso ne a jirgin kamfanin Air Libya wanda ya sauka a filin jirgin sama na Murtala Muhammad da ke Lagos a ranar Talata wato jiya kenan. Ga rahoton Ahmad Kabo Idris. An karbi 'yanci ranin ne da suka dawo Najeriya da misalin karfe 7 na daren jiya Talata a wani aikin haɗin gwiwa tsakanin ofishin hukumar bayar da agajin gaggawa nema da ƙungiyar kula da harkokin 'yan gudun hijira ta duniya tare da hukumar kula da 'yan gudun hijira ta ƙasar da hukumar kula da filayen jiragen sama FAN da kuma ma'aikatar kula da lafiyar filayen jiragen saman Najeriya. Bayan da aka karɓe su an yi musu rijista tare kuma da tantance su. Manzo Ezekiel ɗaya ne daga cikin masu magana da yawun hukumar ta nema ya mun ƙarin bayani. 'Yan Najeriya ne wanda sun yi tafiya sai kuma tafiya bai yi ba aka samu taimakawa na hukumar IOM na United Nations da sauran masu taimakawa aka dawo da su Najeriya. Kimanin su nawa ne kuka karɓa da suka dawo Najeriya? Su mutane 147 maza sun kai 45 sai kuma mata 200. Yaya yanayin shekarunsu haka? A cikinsu akwai yara wanda sun kai 19, akwai jarirai wanda sun kai 14, sai kuma akwai mutane 46 suna da matsaloli na rashin lafiya. Wanda ba su da lafiya yanzu a wani hali suke? An kai su asibitoci su samu kulawa. An iya tabbatar da bayanansu na inda suke a Najeriya sahihai haka? Duk hukumomin da muka aiki tare da su sanda aka tantance su an gano menene sunan mutum, daga ina ka fito, wani hali kake ciki, kuma aka taimake su yadda za su wuce gidajensu duk an gano. Yanzu haka ana fuskantar matsaloli da barazana ta tsaro a wasu sassan Najeriya. Dawo wasu ba zai zama wata illa ba haka? Wannan ba mutane daga wani kasa ba, 'yan Najeriya ne kuma sun dawo gida. Saboda haka ba wani tsoro cewa ko an kawo wayanda za su kawo mana matsala. Gwamnatin Najeriya ta ce an samar wa 'yanci ranin abinci da ruwan
sha da kula da lafiya da motocin asibiti da shawarwari da kuma taimakon sufuri. Rahotanni sun nunar da cewa matasa da dama na ci gaba da barin ƙasar da sunan cirani bayan roman baka akan makoma mai kyau. Sai dai daga bisani ido kan raina fata bayan sun tsinci kansa a tsananin ukuba, inda a wasu lokutan ma akan yi awon gaba da su ko a siyar da su. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya. Ta hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya wato ICPC ta samu nasarar ganin wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta yanke hukunci na tarar kuɗi 100,000 ga wasu ma'aikatan majalisar dokokin ƙasar su biyu. An da yanke hukuncin ne bayan samun su da laifin damfara da zamba cikin aminci ta hanyar karɓar miliyoyin naira da sunan za su sama wasu mutane aiki. Hassan Salihu, mukaddashin daraktan yaɗa labarai da hulɗa da jama'a na hukumar ta ICPC, ya yi wa Abdulsalam Ibrahim Ahmed ƙarin bayani. Mustapha Muhammad da Tijjani Adamu Gwani, ma'aikata a National Assembly. Wato majalisar dokoki ta ƙasa. To ma'aikata ne a nan aka yanke musu hukuncin biyan tara na 100,000 da kuma mai da kuɗin da suka karɓe suka yi damfara a kansu miliyan 4,800,000 saboda an zauna an yi abin da ake kira a turanci plea bargaining. Ya zauna su ba da wani abu a sasanta. To suka yadda cewar sun yi damfara kuma za su dawo da kuɗin. To akan me aka yanke musu wannan hukunci? An tuhume su ne da damfara cikin zamba cikin aminci na karɓan kuɗi hannun wasu mutane Saifuddin Yakubu da Aminu Abubakar miliyan 4,800